kunaba ballantana motoci kudaka wannan babu yana da muhimmanci mu kalle shi ta bangarori da dama وحدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس ان رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج الى مكة عام الفتح في رمضان. من قال صلى الله عليه واله وسلم يا فتى هو مكة عام الفتح الشيكر الفتح مكة. عام الفتح الشيكر الدعكي فتح مكة. الشيكر الدعكي فتح الأكبود مكة. أولا الشيكر يا في رمضان عشق رمضان. كاغا تفي الشي أكل أوليش. فصام حتى بلد الكديدة سيد أوكي عزمي هر سيد استكي وجد عكي كرنش كديد ثم أفضر سمن سيد كي عزمي فأفضر الناس سيد تاني استكي كري ناس عزمي سمع وكانوا يأخذون بالأهدث فالأهدث من أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم su kuma mutane sahabbai suna yin aiki ne da abin da yake sabo-sabo sannan wanda ya fi zama sabo daga cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin tsoho an soke shi kenan to yanzu a cikin wannan yanayi na shi a fatu makka ne fatu makka shekara ta takwas bayan hijira kaga kenan bai wuce saura shekara biyu ya bar duniya sai ya zama ya ajiye azumi wannan ya nuna kenan ajiye azumi shi ne ya fi malamai sun tattauna ita wannan aya da ta yi maganar cewa wanda yake cikin tafiya ko bai da lafiya ya biya a wata rana wannan magana sassauci ne aka bada ko ko umarni ne idan sassauci ne sai ka ga dama ka ɗauka wanda da dama abinda suka faɗa ke na fata ana fahimta da dama daga cikin malamai abinda suke cewa sassauci ne to idan sassauci ne sai ka ga dama ka ɗauka ke ba dole a ce an yi ma matafiyi sassauci to kana buƙatar sassauci ne idan ka sha wahala ko ka haifi wahala shi ya sa wasu malamai suke ƙoƙarin su ce sai tafiya wacce take akwai wahala a cikinta idan babu wahala a cikinta ba za a ajiye a cikinta to amma zancen da ya fi shi ne ana duba yanayin tafiya da yanayin matafiya ana duba yanayin tafiyar da kuma yanayin matafiya shi matafiyin yaya tafiyar ta same shi in an ce a ɗauki tsawon tafiya wani zai tafi daga nan zuwa maiduguri cikin sassauci ba wahala zai tafi ne a jirgin sama ƙila ma helikofta ne na shi da kanshi a tashi daga nan a sauka kaga ba yadda ba wa ana wani kuma zai tafi a gwangwar wacce ba ta da kyawun inji kuma gashi ba su biya kaya kaga akwai wahala
idan an aura da wanda ya tafi mai duri a cikin jirgi nashi da wanda ya tafi kin amma kuma ya tafi ne a cikin tafiya ta wahala mota tsohuwa ba ta da cikakken lafiya daga ga cewa in ana magana sassauci ana magana mahala da sauki wanda ya tafi duri ya fi zama cikin sauki ashe kenan wannan ya gwada mana ba tsawon tafiya ake da ita kuma sai a duba yanayin mutum akwai wanda shi idan ya sha azumi a ramadana in ya tashi biya kuma bayan ramadana to akwai wahala dan ba zai iya yin azumi ba a cikin jama'a to kaga a wannan yanayi sai ya zama mutum zai yi tafiya a cikin hutu kuma ga shi daman irin shi biyan azumi a wajen shi na da wahala to ya yi azumin a halin tafiya a ramadana ya yi data anan da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aji azumin ya aji ne domin lura da hajjinta sai mu je ga hadisi na gaba muhaddathani al-malik al-shumayli maula abi bakr ibn abd al-rahman an abi bakr ibn abd al-rahman an ba'di ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر الناس في سفره آم الفجر بالفطر وقال تقوم لألوكم وصام رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أبو بكر قال الذي حدثني لقد رأيت حدثني وأتونا حديثي daga Malik an sumayi maula Abi Bakr ibn Abdurrahman shi ya samo shi daga sumayi yautaccen bawan Abu Bakr ibn Abdurrahman an Abi Bakr ibn Abdurrahman an ba'di ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya samo daga wasu daga cikin sahabbai anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara an-nas سفره عام الفتح بالفطر من ذا الله صلى الله عليه وسلم يا عمر شي متعني معنى يا عمر شي صحبان سا الشيكر الفتح مكة دتي واسقتي عزم شيني يا عدي ناشد فرفوت وقال كميتي تقوموا لعدوكم يتقوا قليل في القلب وقال قلبي دم مستنت أبو كبار ماذا قلنا لتوا مسلم تي باينا كلا نزوا قاسا وأبو كبار abokan gaba sun samar da kansu saboda haka musulunci lallai ne ya tsara kai wannan tsara kai da musulunci yake yi ya zama tilas to kuma ba za ka iya tsara kanka ba ka da ƙarfi ba da ake ce ta kawo ku yi ƙarfi yi a dubi kuma don fuskantar abokanan gaban saboda ake ce wasama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi kana abubakar ya ce kana nabi haddathani wanda ya bani hadisin nan ya ce laqad
kai wancan kadim da ya ajiye azumi yace na ga shi yana zuba ruwa a kan saboda tsananin kishi aw min al-har ko dan zafi thumma qila li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sannan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna ta'ifatan min an-nas kad isamu hina sunta aka ce masa wani yanki daga cikin mutanen nan sun yi azumi lokacin da kai azumi qala qala ma ta'ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil kadim yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kadim da a kadim sai kira yayin kira aka kawo masa wariya ta ruwa fashari bai sha fa'akara nasu da aka ce mutane suka ajiye azumi wannan ya gwada cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ajiye azumi ne don tausasa wa mabiyansa wanda kuma wajibi ne ga kowane musulmi wanda yake jagoranci a hannunsa ya tausasa wa mutane waɗanda suke karkashinsa su kuma sahabbai sun ajiye azumi saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ajiye wannan kuma ya gwada cewa sai da aka sha wahala da aka wasu malamai suke cewa sai tafiyar da take da wahala to sai mu je ne shi wa haddathani an malik an ubaydin an ubaydin dawi an anas ibn malik انه قال صلونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان فلم يؤمس صائمي صائم على المفطر نعم ولا المفطر على الصائم wannan hadisi kuma malik ya same shi ne daga ubaydin tawil ana nasibni malik annahu qala shi kuma daga anas an malik cewa shi ya ce safarna ma'a rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam mun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fi ramadan a watan ramadan fa lam ya'ib as-sa'im 'ala al-muftir sai zama mai azumi daga cikin mu bai aibanta wanda ya ajiye azumi ba wala muftir ala sa'imi haka nan wanda yake baya azumi bai aibanta mai azumi ba wannan kuma ya nuna da ajiye azumi da yin azumi duk daidai ne sai dai babban abin lura shine wanne ne zai wahala da wanda ya zama a cikin ramadana azumin zai wahalar da shi an hada da halin tafiya kuma yana iya biya cikin sauki bayan sallah to ya ajiye azumin ya bi wanda ya zama cewa cikin ramadana azumin zai masa sauki sannan biyan azumin bayan sallah zai masa wahala to wannan ya yi azumin ya bi في حديث الجماعة وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن حمزة بن عمر الأسلمي قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله إني رجل أصوم أفأصوم في سفري فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم إن شئت فصوم wannan hadisi malik ya karɓo shi daga hisham dan urwa daga baban shi shine Muwatta Malik zubai anna hamzata na am cewa hamza dan am al-aslami qala li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi inni rajulun asumu ni mutum ne mai yawan yin azumi
kun san mutane ba iri ne bane wajen ibada kowa da irin ibadar da yake iya yi da irin kokarin da yake wani yana da kokari a yawan nafila ta sallah wani yana da kokari a yawan nafila ta karatu alqur'ani da sauran nau'o'in zikiri wani yana da kokari a azumi kada ka rike inda kake da kokari ka ce wanda bai irin wannan kokarin ba bai cika ba a'a ka lura da kokarin wasu kada ka ce naka kokarin ne kadai to shi yana da kokari a azumi sai ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam afa asumu fi safar shin na iya yin azumi a cikin halin tafiya wa qala sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam قال له يأتي رشيد فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم سيما الله صلى الله عليه وسلم يأتي رشيد إن شئت فصل إن كاد دامات الأزل وإن شئت فأبكر إن كاد دامات ما فأجل الأزل وانا باب من جمع رشيد إذا مش جبال إن تقص وحدثني عن مالك النافي أن عبد الله بن عمر كان لا يصوم في سفر في السفر في السفر وأتوقع حديثي مالك يا صاحب النافي جوا لله عبد الله بن عمر كان لا يصوم في السفر الله بن عمر بايع أزمي أجل حال التفيا يا أبكي سسوت سبو نزيه يبيا جل سوت لما كيما إلى مكا أبكي سسوت شكرا أما بإلى مكا